Tun bayan da kamfanin man fetur na Najeriya NNPC ya sanar da ƙarin farashin litar man fetur, 'yan Najeriya suka ƙara shiga cikin wani mawuyacin hali sakamakon ƙara wahalar da suke sha ta neman mai da kuma neman abin kaiwa bakin salati. Idan za a iya tunawa dai kamfanin mai na Najeriya NNPCL a ranar Talata ya ƙara farashin famfunan man fetur daga Naira 617 zuwa Naira 897 kan kowace lita. Wannan kafa ta Yaura TV ta lura daga gidajen sayar da man fetur da ke Abuja cewa tuni aka fara yin gyaran farashin da karfe 12:35 na daren jiya Talata, inda a wayewar garin yau Laraba tuni farashin sufuri ya yi sama sosai, wanda ya sa matafiya da dama kokawa kan tsadar farashin da ya fara tashi. Wannan na zuwa ne bayan umarnin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya baiwa kamfanin NNPCL na dawo da tallafin man fetur. An rawaito cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu a ranar 19 ga watan Agustan 2024 ya baiwa kamfanin NNPC izinin ne bayan ya koka kan rashin samun daidaito wajen shigo da mai. An rawaito cewa kamfanin man na NNPCL zai daina shigar da wasu kuɗin haraji ga asusun gwamnatin tarayya domin samun damar biyar tallafin na man fetur. Tun a ranar da aka rantsar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya furta cewa ya cire tallafin na man fetur a Najeriya, wanda hakan ya sa 'yan Najeriya da dama suka shiga ƙuncin rayuwa. Kazalika ya jaddada cewa cire tallafin mai ya zama dole a Najeriya a lokacin da yake jawabi kan masu zanga-zangar tsadar rayuwa. Sai dai kuma shugaban ƙungiyar kwadago ta Najeriya NLC ya ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ci amanar ƙungiyar kan ƙara wa ɗaukacin 'yan Najeriya ƙarin farashin man fetur da ƙarancinsa a faɗin ƙasar. Jiyo Ajero shugaban NLC wanda ya bayyana hakan a ranar Talata, inda ya bayyana lamarin a matsayin mai ban tsoro matuƙa. Tuni dai a wata sanarwa da gwamnatin tarayya ta fitar ta ce babu wani umarni da aka bayar ga kamfanin mai na Najeriya NNPC na ƙara farashin man fetur zuwa Naira 1,000. Sanata Heineken Lakafobiri, ƙaramin ministan albarkatun man fetur, wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata ta hannun mai bashi shawara ta musamman kan harkokin yada labarai, Nimenka Okfor, ya ce bai jagoranci kamfanin NNPC ba ko kuma wata hukuma a ɓangaren don ƙara farashin na litar man fetur. Tuni dai jama'a da dama ke nuna shakku kan manufofin gwamnati shugaba Bola Tinubu, inda suke ganin ko kaɗan bai damu da halin da suke ciki ba, biyo bayan ƙara farashin na litar man fetur a tarayyar ta Najeriya.